rahmatullahi wa barakatu. Ni mai magana suna Shu'aibu Salihu Zaria. Jiya mun ji labarin gwamnati ko kuma kotu ta saki Ibrahim Alzazzaki da cewa wai ba a kama shi da laifin komai ba. To mu ba ma katsalandan game da abin da ya shafi hukuma ko kuma gwamnati ko kotu. Sai dai muna roƙon arziki mu mutanen Zaria tsakani da Allah ba mu yadda ba ma so ba ma sha'awar Zazzaki ya dawo Zaria. Domin tsakani da Allah ya cutar da mu, ya azabtar da mu, ya ci zarafin mu, ya ci zarafin 'ya'ya da mata da ƙananan yara, ya wulakanta mutane. Mace za a ɗauko ta, za a kai ta asibiti, ya sa a tare a hana ta wucewa. Mai daraja ya wulakanta shi, mai girma gwamna a wani lokaci ya taɓa wulakanta shi. Ni dinnan da nake magana wallahi na fi shekara 10 ban isa in shiga gelle su ba a lokacin da Zazzaki ke da tasiri a unguwar. Ba mamaki kuma haka muke kyautata ma Allah zato Zazzaki ba zai ƙara tasiri irin tasirin da ya gabata ba. Amma muna kira ga gwamnatin tarayya kamar yadda muke kira da gwamnatin jihar Kaduna, mu mutanen Zaria ba mu yadda Zazzaki ya dawo Zaria ba, domin idan ya dawo zai cuce mu, zai ci zarafin mu, zai wulakanta mu. Barazana ne ga addinin mu, barazana ne ga zaman lafiyar mu, barazana ne ga ainihin iyayenmu da masu rauni. Muna kira ga gwamnatin tarayya, muna kira da gwamnatin jihar Kaduna don girman Allah kar ya dawo Zaria. Idan har Zazzaki za a sake shi to ya koma can wani guri can, ba zan ambaci kowane guri ba don ba na son ya je ya watsa bala'i da annoba tsakanin al'ummar shi ko kuma al'ummar da ya tara. A jiya kawai daga sakin Zazzaki Allah kada ya san irin hatsaniyar da aka so a yi, da magoya bayan shi suna nuna farin ciki, mu kuma da ba ma goyon bayan shi muna nuna bakin ciki. To mu dai roƙon da muke yi kada Zazzaki ya dawo Zaria. Roƙon da muke yi don girman Allah gwamnati, don girman Allah gwamnan jihar Kaduna, don girman Allah hukuma, don Allah kar ku bar Zazzaki ya dawo Zaria. Wannan shine sako na ni Shu'aibu Salihu Zaria a madadin duk wani mutumin Zaria da yake da ra'ayi irin nawa. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ɗora, ya nuna mana gaskiya, ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya, ya ba mu ikon guje mata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.